hambara guda yi wa gizo. Jamuje dai waraka. Ari kawo bango a gaba. Shekara ɗaya a kudin kalan magana ga gizo. Wa yake kai motion akan makomar na ƙasa. Masu dangwala kan gwamnatin da su sun ka dasa. Shi ya kawo motion a duba halin na ƙasa. A kalli lokal gamban fa yadda du suka na kasa. Kawu ya ce a bar musu haƙinsu su wasu kasa. Yadda tallaka zai samu walwala wa bai zo. Jamuje dai